Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro gani ɗauke da ci gaban labaranku na Sign Marriage kashi na 14. Sai ku biyo mu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan kai koki ya kasance baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wayar ta ce ta shiga ruri tana duba ta ga lambar Din. Ta kalli sama ta ce, Din ne, ki je gare shi ki shigo da shi. Fita ta ita kuma ta koma ɗakin Inna ta ɗauki auroranta ta saka. Tana fitowa suna shigowa, idanunsa na kanta. Ta yi saurin janye nata tana murmushi. Ya sauke ajiyar zuciya ya shiga inda aka sauke shi. Bayan sun gaisa da Inna, ya zauna ita ma ta shigo da sallamarta. Ya amsa, idanunsa na kanta, tana shirin zama, ya riƙe hannunta tare da zaunar da ita a gabansa. Ya saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, Alhamdulillah Fatima, ranar da za a kai ki gidana irin wannan diresin ɗin zaki ne. Wallahi kin tashi kaina, kin jiƙa min aiki. Ji nake dama a bani dama yau ɗin nan. Cike da kunya ta zama hannunta ta zauna tana sunne kai kamar wata mutuniyar gaske ta ce, Nur, ka sha hanya, ya gajiya. Limshe idanunsa ya ce, ban gaji ba sai yanzu da kike gajiyar da ni. Sosai suka yi masa sauka mai kyau, shayinsu na buzaye shi ne ya fi komai burge shi. Ya sha shayi babu ƙarya, a ƙarshe yake faɗa mata. Sudan zai wuce, ya dawo ya tarar da mom da dad duka suna can. Daga can kuma za su yi waya da ita. A ba su lokacin da za su zo a yi komai a gama a tsayar musu da lokacin bikin. Ita dai bata ce masa komai ba, haka Inna ta ce a raka shi ya gaisa da uwayenta. Suna tafa cikin gari cike da shauƙin juna, zuwa yanzu da gaske zuciyar Batun ta fara buɗewa, a hankali ta fara koyawa kanta soyayyar Din. Yanda hadari ya lullube sararin samaniya ya ƙara wa yinin masoyan armashi. Suna tafa suna hirarsu ta ƙauna har suka isa gidan mai gari. Suka yi sa'a yana zaune a fada. Shi da 'yan uwansa suna ganinta suka washe baki. Baffa Lamai ce, a'a ta manzo, yanzu muke tamtamnawa a kanki, sai ga ki dama ɗiyan halak ya ƙi ambato. Ki ce baƙo kika yi daga birni. Zama ta cike da kunyar iyayen nata suka gaisa da Din. Ta yi ƙasa da kai, suna son ta yi musu bayani, ita kuma kunya ta hana ta. Sai shi ne ya yi ƙarfin halin gabatar da kansa. Suka yi shiru na lokaci kafin daga bisani Malam Mai Gari ya ce, ta manzo ba mu guri ko? Cike da girmamawa da kunya ta tashi ta fice. Tana fita suka haɗu da Almustapha a ƙofar fada ya ce, yauwa amaryata, dama yanzu nake shirin saukowa gare ki. An ce kin yi bako daga Najeriya, cikin ɗiyan iskar da suka ɓata mana rayuwarki ko? To maza ki dakatar da shi zuwa gare ki. Ki haɗa masa ni an mijinki. Yanzu haka taɗi ya je ga manya ke jiya. Wani mugun kallo ta watsa masa, ta yi gaba abinta, zuciyarsa na rawa. Ita kan bata yarda da wannan zama da aka ce Din ya yi ba. To me za su haɗe mishi da sai ta ba da gurin. Ji ta an damƙi hannunta ta juya ta ga Mustapha ne yake mata wani kallo. Yana washe mata baki. Takaicin yadda yake mata kallon ne ya sa bata san sanda ta zuba masa wani mari ba. Ta ja da baya da sauri tana huce. Idanunta ya kawo ruwa ta ce, Mustapha, tun ranar da na shigo garin nan na san akwai irinku da yawa marasa tarbiyya, marasa ɗa'a, kuma marasa mana ta furici. Don Allah kar mu ƙara gauraya da kai a gonata, zan keta alfarmarka. Cikin bala'i ya yo kanta, Anwar da ke tsaye nesa da su ya yi saurin janye ta. Hakan ya ƙara fusata Mustapha ya ce, har ke ce za ki ce da wani bashi da tarbiyya? Shin kewaye ya baki tarbiyya? Sallamamman uban naki da shi ma bai isa ba gurin kyatamarki? Ko kuwa ita Laure idan naira ɗin ce da saboda kin kwankwaɗi tata har kin kawo ɗiyan dakan kuka a gantalin barikin naki? Yoban da ma ana son taimaka miki. Me za a yi da ke? Me aggare ki balle ki bani guri da an rarake shi? Wani mari Anwar ya zabga masa da sanya shi zubewa a ƙasa. Yana tashi kuwa ya zare takobin da ke rataye a jikinsa. Ya yi kansa. Anwar da ya ga zai buga masa, ta yi kukan kura ta shiga gabansa. Ai kuwa Allah ne ya kiyaye ya sauke mata ita allon kafaɗa. Anwar ɗin ya yi mata ɗaukar jaririya. Ya kauce ta ita daga gurin. Shi ma ya zare tashi takobin ya yi kan Mustapha yana huce. Abin da ya sanya ta fasa ƙarar da ta sanya uwayen nasu fitowa daga zauren Malam Mai Gari. Da ƙyar suka raba rigimar suna muzurai suna cin kwafa. Kowa aka cinye shi, inda ita kuma Din ya zo ya kama hannunta suka bar gurin duk jikinta yana rawa. Inda motar da ta kawo shi take nan suka nufa. Har yanzu kuka take. Wannan shine karo na uku a zamanta na sati ɗaya a garin nasu da aka yi mata gori akan ƙaddarar da ba ita ta zaɓa wa kanta ba.
sosai ranta ya kunci take jin ba za ta yafe wa duk wanda ya yi silar bata mata future a rayuwa ba. Durƙushewa ta saki wani marayan kukan da ya ƙara tashin hankalin Dean haɗi da wanda yake ciki. Ya tsugunna a gabanta ya ce, sun ce ba za su bani aure ba, ni bare ne. Sun ce suna da samari a wannan dangin da yawa marasa aure. Ciki ma akwai biyu suka nuna suna son aurenki. Fatima, na fito da wannan raɗaɗin tashin hankalin. Maimakon ki kwantar min da hankali, sai ki ƙara jefa ni a tashin hankali. Me yasa za su hana ni ki? Bayan na riga na gama lissafa rayuwata da ki. Fatima, don Allah kar su raba ni da ki. Ko me suke so zan yi musu, in suna son na dawo rayuwa a cikin su nema. Na yadda a nema min fili, zan yi gini, zan siya raƙuma, zan yi naɗi, wallahi Fatima har yawon tallan kanwa in suna so zan yi, in dai a kanki ne. Sake rushewa ta yi da kuka ta ce, me yasa ƙaddarata ta zama mummuna Din? Ban zaɓi rayuwata ta zama haka ba. Ban shirya wa ƙaddara mai muni ba. Amma ya zan yi? An gina rayuwata da tubalin toka ya yi kyau, amma daga ƙarshe bai ƙarko ba. Nuruddin, ban taɓa riskar rayuwa mai kunci irin rayuwar da na yi da dadin Jini ba. Duk kuwa da na so shi ban taɓa tunanin gujewa muradansa ba. Duk kuwa da na san gaba za su ƙalubalance ni. Nuruddin, me yasa ba za su bar ni na yi nesa da su ba? Za su ce a cikinsu za su yi min aure. Bayan duniya ba ta taɓa yi min gorin ƙaddara ba, sai da na dawo cikin dangina. Ƙarya ne Nuruddin, ba zan iya aure a wannan ahalin ba, ko kowa ba zai fahimce ni ba, ni zan fahimci kaina. So nake Jeni ta rayu kamar kowa, ta ya zan yarda ta rayu cikin mutane masu ƙabilanci irin dangina. Idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir ya ɗago ya ce, yaushe za ki koma Australia? Girgiza masa kai ta ce, ba na burin sake barin ƙasata ba tare da aure ba. Ina gudun ƙaddarar da tafi wacce ta gabata muni ta faɗo rayuwata. Don Allah Nuruddin, don Allah ka yarda duk wuya ka ce sai ni ma zan ce sai kai. Ba zan iya karɓar ɗayan wanda suke shirin zaɓa min ba. Share mata hawaye ya ce, ba gudu ba ja da baya, sai sun bani rabona da ya ratso ta hannunsu. Ko suna so ko sun ƙi, Fatima ke ɗin tawa ce. Haɗe bakinsa ya guri ɗaya sai da numfashinta ya ɗauke saboda wani sinadarin ɗanɗanon da ba zai taɓa gushewa a ƙwaƙwalwarta ba. Ta janye da sauri tana gwama numfashi, ya yi mata murmushi ya ce, special gift ne mai zumata. Yau sai na yi wanka idan na je masaukina. Ko za ki raka ni ki ƙarasa ladanki? Ya ƙarashe magana yana narkar da murya, ta rufe idonta da hannunta tana masa dariya. Ya shammace ta, ya ɗaga ta cak, ya aza ta saman mota, ya sake ɗora bakinsa saman dokin wuyanta, ya sa harshensa yana lasar wuyanta, yana sakin wani murmushi mai tada mata hankali. Wani irin rikicewa ƙwaƙwalwarta take samu lokacin da yake mata komai, sai take jin salon Mahesh. Hatta ɗumin harshensa bai saba da na Mahesh ba. Da sauri ta sake ture shi, ta rinsa idanunta ta ce, wayyo ka bari don Allah Nur. Cikin sarƙewar murya ya ce, sai yaushe? Da sauri ta buɗe idanunta tar a kansa, tana masa kallon tsaf, brand ɗinta na yamutsawa, tana ƙara shiga bala'i. Hatta sautin nasa na yanzu sautin Mahesh ne. Hannun da ya sa yana zagaye hannunta shi ne ya dawo da ita hayyaci. Ta yi firgigi ta ce, kai ne Nur? Da rashin fahimta yake kallon ta ya ce, ni ne mana. Fatima, na canza ni? Durowa ta yi daga saman motar ta ce, za mu yi waya Nur. Tana faɗin haka ta shige gida, ya bi ta da kallo yana murmushi tare da addu'ar Allah ya nuna masa ranar da za ta tabbata tashi. Tana shiga gida ta fara watsi da kayanta tun daga kan mayafi har zuwa ɗan kwali, zuwa awarwaro da komai ta zuba a saman simintin. Ta fasa ƙarar da ta fito da sama da inna da yaran daga ɗakin da gudu. Suka nufo ta faɗa cikin sama ta ce, wai ni Sama, anya Mahesh ba aljani ba ne? Me yasa duk sanda nake tare da dai yake min gizo? Sake rushewa ta yi da kuka ta ce, wallahi har ɗanɗanon yahun bakinsu iri ɗaya ne, hatta ɗamin jikinsu. Sama ko dai ba zai bayyana kansa ba ne yake zuwar min a siffar Nur. Dariya sosai abin ya ba wa Sama, ina kan ficewa ta yi domin maganar ba ta taɓa ce. Sama ta ce, mutum ne kamar ke, kawai kin ƙwallafa shi a ranki ne, shi yasa din yake miki kama da shi a wannan fannin bot. Ai har yanzu ba ku kai ƙarshen wasan ba, da Din sai a nan ne za ki bambanci. Wani kallo take wa Sama ta ce, kina ɗaukar kamar wasa ko? Wallahi tallahi da gaske nake. Din komansa yana min kamar na Mahesh ne. Cikin fusata ta ce, to wai meye ne in ma ya miki ɗin? Ai dama abin da kike nema kenan, kuma kin samu. Kuma shi ma Mahesh ɗin kin ce mamansa 'yar Sudan ce. To kika sani ko suna da relation ta wani fannin? Ko kuma haɗin country ya ja musu gamayyar yanayin halitta? Ganin Sama bata fahimce ta ba, yasa ta tashi ta nufi bayi.
ta yi fitsari ta yi alwala. Iya ɗan taɓatan da ya har ta jiƙe, ita kam ta rasa irinta. Koya namiji ya raɓe ta sai ta ji shauƙin son kusanci ya kama ta. Duk kuwa da ƙoƙarin dannewa da take da kuma hana abin tasirantuwa ga yanayinta. Sallah ta yi sannan ta kwanta, yunwa take ji amma ta kasa cin komai. Sai bayan komai ya lafa ne take ba wa Samha labarin abin da ya faru tsakaninta da Mustapha da kuma hukuncin da su baba mai gari suka yanke wa Din. Wata ya ce babu gudu babu ja da ba, zai turo manyansa a zo a yi magana ɗaya, ko su bayar ko kuma su faɗi me suke so ya yi musu, ya amince zai yi. Washe gari da safe suna kwance a ɗaki, malam mai gari ya zo gidan da kansa ya sa aka yi masa iso. Inna ta ce ya iso ciki. Haka ya iso, Inna ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna suka gaisa ya ce, Inna ta Manzo ko ba su tashi ba. Fitowa Batul ta ce, gani babba na tashi tun asubahi ban koma ba. Amsawa ya da cewa to ta Manzo. Hakan yana da kyau, dama komawa baccin safe na marar rabo ne. Gaisawa suka ta nufi bakin mafitar ruwa, ta tsugunna tana brush. Mayar da hankalinsa ya ga Inna ce, dama duba da cewa kina da haƙƙi akan diyarki. Yasa na ce zan zo da kaina na sanar da ke hukuncin da mu waliyanta muka yanke game da aurenta, duba da abin da ya faru tsakaninta da yaron nan Mustapha dan wajen Lami. Yasa na fahimci idan aka amra mata shi ba za su zauna lafiya ba. Shi yasa muka ga tun da dama wannan yaron Awwal ya nuna shi ma yana da soyayya gare ta, amma shi da amran kansa. To alhamdulillah mun kira Alhaji Kamil mun kimtsa masa kuma shi ma ya yi fatan alkhairi. Yanzu dai an tsayar da lokaci daidai da auren su Ladiyo da Jumi, sai ki fara shiri kema. Batul da tun da ya fara maganar ta yi zaman dirshan a gurin, ta ɗago da sauri ta ce, amma baffa saboda kar hakan ta faru, ni kawo muku zaɓi na jiya, kuma ya ce zai turo uwayensa cikin satin nan. Da kuwa Inna ta yi mata ta ce, ungwanan ta Manzo, in ce dai mai gari shine madadin ubanki duk kuwa duniyan nan, shine ya faɗa kike maida masa. Durƙushewa ta gaban Inna ta ce, wallahi Inna ba na fatan wannan dalilin ya sa na ƙare miki nisa. Ban iya auren kowa a duniyar ga, in ba Din ba. Me yasa za ku yi min dole? Bayan ba ku samu min da hakan ba, kai walla ba na auren Alwar. Sai dai kowa ya haƙura, wahala ta wuce ba ta shuɗe ba. Gwaba bakinta Inna ta ce, ba ki yi min shiru kenan. Cikin fusata babba mai gari ya ce, yo in ba ta yi haka ba, ya za a yi mu gane ita wace ce? Laura ai hakan shine yake tabbatar mana da irin nonon da ta tsotsa da irin tarbiyyar da ta samu. To dama barewa ta yi gudu diyanta yi sassarwa. Ai in ba ta yi min haka ba zan tabbatar da ita din jinin Dahiru Inna Yaure da Lauran Buba Bugaje bace. Mutanen da suka zaɓi fita daga danginsu don su rayu babu mai sanya musu idanu, su tsula tsaye su san ransu. Laura sai ta Manzo ta yi min haka. Zan tabbatar da ita ce yarinyar da aka cire mana zakka a dangi. Ta shiga duniya har ta kawo mana ɗayan shege cikin ahalinmu. Ban ci haushi ba ko kaɗan Laure, irin tarbiyyar da ta samu kenan. Sai dai kuma ihun kurwa baya hana ruhi motsi. Tunda na riga nazartar sai an aiwatar, in ba haka ba to sai dai ta koma inda babu kwabar. Ta ci gaba da rayuwar da shi farkan nata da ta kawo mana, da har yana ce mana shi amranta ne zai yi wani aure bayan gashi har ɗiya sun haifa da shi. Gashi nan yarinya haske ne kawai ta yi na uwarta. Amma kama da komai da ka gan shi ka san shi ne ya cikinta da rana ma, domin in dare ne da an samu cuɗanin kamanni. Kuka sosai Batul take, haka ya tsallake ta ya bar gidan yana ciddadawa Inna sati 3 saura bikin, don haka su fara shiri. Niamey za a kai amarya, Anwar ya riga ya gama gininsa. Daga nan za su wuce France tunda a can yake zaune. Sama ce ta kama hannunta suka koma ciki, ta zube a katifar tana wani irin kuka mai kunci ta ce, Anwar fa Samha, wallahi ba zan aure shi ba, sai dai su kashe ni. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ya mace, tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace 'yar gayu ce, mace 'yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa, muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki, za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki 'yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa, muddin kika yi amfani da magungunanmu, za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala, sai dai su gyara garkuwar jiki.
Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata 'ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu bada gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace, fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ki dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800. To masu sauraro, nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Sign Marriage. Idan kai kuke ya kasance baƙi a tashar, yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.